Shararre fitaccen na gamsu ne da Hassan Ahmad Damba wanda yake taka rawar gani yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban wanda idan ya fitar da waƙa zaka ji ta kaji daɗin ta zaka yi ba da ta ma kai maka comment ne da daɗi idan ka kasance ba kuma abocin bibiyar channel mai albarka mai suna Hausawa TV na fata da kai mun share nan bidiyon zuwa group ɗinka na watsa tarfe domin haka ne zai tabbatar da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana saurara da dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku musamman ma wannan shafi fitaccen maki wannan gamsu ne da Hassan Ahmad Damba wanda idan ya fitar da waƙa duniya tana jin daɗin ta tana ya ba da ta ma ta yi maka comment ne da daɗi musamman wannan fitaccen maki wannan aka fi sani da Hassan Ahmad Damba muna ƙara muku godiya don share da like da commenting da kuke a kowane lokaci hakan na ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika iri daban-daban wanda take kokari wajen ganin ta kawo kuma kun ji daɗin su kun yaba da su tun su yaba da can maki idan ka kasance ba kuma abocin bibiyar channel din a kowane lokaci ina ba ta da kai mun share din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin gwada sai ziyarta mu dauka a cikin channel din domin hakan nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika iri daban-daban domin hakan nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan fitaccen channel din mai albarka domin gwada sai mun ƙara kasancewa da ku a wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan YouTube channel din mai albarka mai suna Hausawa TV shararre fitaccen na gamsu ne da Hassan Ahmad Damba wanda yake taka rawar gani yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban wanda idan ya fitar da waƙa zaka ji ta kaji daɗin ta zaka yi ba da ta ma kai maka comment ne da daɗi idan ka kasance ba kuma abocin bibiyar channel mai albarka mai suna Hausawa TV na fata da kai mun share nan bidiyon zuwa group ɗinka na watsa tarfe domin haka ne zai tabbatar da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana saurara da dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku musamman ma wannan shafi fitaccen maki wannan gamsu ne da Hassan Ahmad Damba wanda idan ya fitar da waƙa duniya tana jin daɗin ta tana ya ba da ta ma ta yi maka comment ne da daɗi musamman wannan fitaccen maki wannan aka fi sani da Hassan Ahmad Damba muna ƙara muku godiya don share da like da commenting da kuke a kowane lokaci hakan na ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika iri daban-daban wanda take kokari wajen ganin ta kawo kuma kun ji daɗin su kun yaba da su kuma su yaba da can maki idan ka kasance ba kuma abocin bibiyar channel din a kowane lokaci ina ba ta da kai mun share din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin gwada sai ziyarta mu dauka a cikin channel din domin hakan nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika iri daban-daban domin hakan nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan fitaccen channel din mai albarka to mun gode sai mun ƙara kasancewa da ku a wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan YouTube channel din mai albarka mai suna Hausawa TV sani da Hassan Ahmad Damba wanda idan ya fitar da waƙa duniya tana jin daɗin ta tana ya bare ta ma ta yi maka comment ne da daɗi musamman wannan fitaccen maki wannan aka fi sani da Hassan Ahmad Damba muna ƙara muku godiya don share da like da commenting da kuke a kowane lokaci hakan na ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika iri daban-daban wanda take kokari wajen ganin ta kawo kuma kun ji daɗin su kun yaba da su tun su yaba da can maki idan ka kasance ba kuma abocin bibiyar channel din a kowane lokaci ina ba ta da kai mun share din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin gwada sai ziyarta mu dauka a cikin channel din domin hakan nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika iri daban-daban domin hakan nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan fitaccen channel